Ali. ai shi ne ce ban gane ki ba kan so ci ta goma shin da Allah ya tabbatar Allah ya tabbatar Allah ya tabbatar da ni na aure da aminiya sun yi barci na
Alhassan! Alhassan ana magana. Eh mana, ai fara mai kira da ke. Da ƙarfi ba? Waina da tauke. Alhassan. Dan Allah si hankali da titi. So. Si hankali da titi. Ai shi ne kula da likita su biyo nan. Biyo nan ka kusa da ka, biyo nan. Kusa da ka. Wanda ke go a farantan baya. An tari. Ya shi ka su. Ya abu da ya ban daɗi. Sadaka fi sabilillahi, waina da tauke. Waina da tauke. Sadaka fi sabilillahi. Sabon da kuma ta zaki. Zaki daɗi. An tari. Akwai zaki. Zaki daɗi ci, akwai zaki. Ni ma kamar ka zuba mun. Sadaka ba. Ina ga in zan tafi sai an zuba mun ruwa na ci. Sadaka fa ake. Zagayo na tafi sadaka. Zagayo na tafi sadaka. Sadakan waina zagayo. Zagayo na tafi sadaka. Zagayo na ka karɓi wani. Da zafinta, da zafinta. Da zafinta, da zafinta. Waina da sauke da zafinta. Wanda aji ya sha sai su ne. Ka ci Allah ya karɓa. Allah ya biya Ya addu'a ba a to yawa. Ai dole ne. Kullum a cikin tare. Ana yi ana Allah ya karɓa. Kai baya ji ni can. Ya isa haka da ina mai wannan gobe? Yan uwa ne yake jira. Yan uwa ne. Ba a Allah ya karba. Yi addu'a da kyau. Amin ya Allah, amin. Ba ki sai da leda. Dan yara, haka ki ba ki. Ina sallame ta mace wannan. Waina da miyar tauhe, sadaka fi sabilillahi. Amfani da wajen kankana.
Allah ba da kasuwa da albarka. Dan sai mu lissafa kuɗi